shi a gare ku, amma kafin nan, idan ka san wannan ne ruwanka na farko wannan tashar tamu, yi mana subscribing, liking da kuma comment. Tanan ne da zarar mun saki duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alama da sanarwa. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku yi mana subscribing, liking da kuma comment. Tanan ne da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa baki ɗaya. Ku ci gaba da mana subscribe, liking da kuma comment. Tanan ne da zarar mun saki duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko ko wannan tasha tamu, yi mana subscribing, liking da kuma comment. Tanan ne zarar mun ɗora muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. To ku ci gaba da yi mana subscribing, liking da kuma comment. Mun gode matuƙa ƙwarai da gaske.